Wanzagwal. ya ake ciki. To ya garin ne ya ake ciki. To ai ku. Ai ni yau ina gama da gasa ce na ɗorin ɗora ka ganta. To kuma gasa. To duk wanda ya shanye wannan abin 5,000. To ana ga lemu ne kuma na ga an kusa shanye shayi. Ka sha ga 5,000 din mana. Wannan da abu. Da. Ai uban jagwal ai lamarin ka ne. Ka gaskiya banya. Wa alaikum salam. Naji ka ce in an shanye wannan an ba da 5,000 ko? 5,000 ce ga ta nan. In ka shanye. Yanzu in na shanye wannan yanzu sha ga 5,000 din. Allahu akbar. Yo mun tino ne. Wayo Allah. Yo mun tino ne. In dai na shanye shi kenan. Ka shanye sha ka dauki ka da 5,000 din. An gama. In dai shanye shi kace ko? Wasu rotun wayan suke kunnawa, ka san waɗansu ‘yan madara ne, ka san waɗansu ‘yan linda ne, waɗansu koken suke tsotsawa, ka san waɗansu turaman suke tsotsawa, waɗansu diyaza suke tsotsawa. To baka ƙara sawa baka iya shanyawa ba. Waɗansu wiwi suke tsotsawa, ka san waɗansu ‘yan gyarmo ne, waɗansu kamtun balan suke molawa. Kada kuɗin? Kada kuɗin ko? To yawa. Kaga sa kare ya ɗauka kuɗin mai ɗauka. Da wurin shi ai shi kenan ta kwana gidan sauki. Mugun haɗi ne da kake. Na sani uban jagwala. Salamu alaikum. Alhaji barka da wani. Shaibu ne. Shaibu ne Alhaji. Ya gida. Lahalo Alhaji. Yawa. Ina yayin naka Usman? Wallahi ba sai inda ya je ba Alhaji. Ba ku san gari ba sai ku ta yawo. Wallahi Alhaji. Kai wani suna ne ma naji ana ce me? To, dan tiki ko danwa? dan tiki haka suke ce me haka ake ce. Allah sauki wallahi. Ka san Yara ka ji abubuwa. Wannan kiɗa na mashaya, ai kowane gida akwai ɗan iska sai dai gidan da babu mutane. Shaye-shaye baya da gori in baka sha ba ɗanka na tsotsawa, ko ɗan uwanka na tsotsawa. Wani Kai? Assalamu alaikum. Ina wani? Inna lillahi wa inna raji'una. Wannan yaro ya har shaye-shaye. Me haka? Inna lillahi wa inna. Allah na kama kafanka. Allah da Allah ne. Ai hada maka. Ba kiran ka nake ka zo nan ba? To, dai ga kafanka ma na rike yayi da kike so in ji. ka san waɗansu 'yan London ne, ka san waɗansu